A wajen taron ganawa da 'yan takarar jam'iyyar na gwamnoni a Abuja, NNPP ta ce demokradiyya a Najeriya zai yi armashi idan an samu adawa mai karfi fiye da yadda wasu 'yan siyasa kan zaɓi sauya sheka zuwa jam'iyyar gwamnati bayan kammala zaɓe. Dan kwamitin amintattun jam'iyyar Buba Galadima ya yi hasashen zuwa ƙarshen shekarar nan jam'iyyar tasu ka iya gogayya ko ma ta wuce manyan jam'iyyu tasiri. Jam'iyyar da take wata uku kacal yau a ƙasar nan gabaki ɗaya ita ke jin tsoro, ita take ba da tsoro, kamar budurwa ce kowa yana nema ya zo ya aure ta. In muka samu wata shida ai an gama duk wayannan da kake gani masu babban riga masu katon ciki duk gabaki ɗaya za mu kawo da su daga titi ba su isa masu yawo ba. Sanata Halliru Jika wanda a kwanan nan ya fice daga APC zuwa NNPP don takarar gwamna a jihar Bauchi ya ce nasara kan samu ne ta hanyar jajircewa da kusantar talakawa. Babban ce bambanci na da su 'yan takara na sauran jam'iyyu da suke jihar Bauchi shine na farko ni matashi ne, na biyu ni dan majalisa ne, na uku kuma ni injiniya ne. Saboda duk wani shika-shikai na sanin damuwan talaka Allah ya mallaka musu. Harka ne na talaka, mai talaka yake so, me ya dace da shi, me ya kamata a yi mishi. Kuma matasa sun farka sun san 'yancin kansu. Jihar Bauchi da mata iyayenmu da matasa su ne kashin bayan kowane gwamnati da ake kafawa. Saboda haka ba za mu naɗe hannunmu mu zauna mu ga ana mana ɗiban karen mahaukaci ba, wannan wallahi sai bayan ranmu. Abin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba. Shi ma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a Gombe Kamisu Ahmed mai lantarki ya ce ya kasance a adawa tun CPC ta shugaba Buhari zuwa NNPP amma har yanzu bai haƙura da neman kawo sauyin da yake hankoro ba. APC waye kawo ta jihar Gombe? Mu ne, ni ne mata komai. Muka jajirce, muka yi duk abin da ya muka yi, kuma muka je zaɓe muka ci kujeru da dama. Duk magoya bayan mu zan iya cewa kafin ma ne wannan motsi na dawo NNPP su riga sun yi gaba saboda sun hango abin da muke faɗi tun lokacin da kafin mu yi CPC, kuma muka yi CPC ta dawo APC ta canja. So abun nan dai da muke so na gaskiya da amana da sanin ya kamata da kuma kawo tsari na taimakawa al'umma shine abun da NNPP ta zo da shi, saboda sun hango sun gani a nan ne gyara ya taho, a nan ne kuma tsarin ya tafi daidai da abun da yake damun su. NNPP dai musamman a Arewa ta hau kan doron siyasar mabiya tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwasa ne. Hauwa Umar, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.